Salamu alaikum. Me wace anke ba za ka gane mai magana ba? An haƙe skannu, an haƙe numfahin binni. Fara lawan di. Inda alƙawari a hakan ba za ta faru ba. Warai. Mai, alƙawar namu ne ma ba sabon. To na ji ƙaddara ma ba sabon ɗin. Ko masa kayo min da ana jagurlan tanar gidan mai gari ai tabuyan. Ni ba na son wani daɗin baki. Wa, ƙurani ko da yau hewaya ta a buɗe take, ni ba na wani sawaya a selan. A'a, ba batun magana rahin ne turam. Ba ne turam, ƙwarai. A hita na an haƙi iska binni. A ban ga laifinka ba. Ƙwarai, an ce mu ya binni mai hannan. Yo, da na tuba ni ko wace ma ai wace. Ƙur'ani na da kake ji kake gani in dai jin malace. An dai jin malace kai ka san ai ba masoya na rasa ba. Ƙwarai. Kai ka sani da lawali da taniya gidan mai gari ka san duk ƙauna ta suke. Ƙwarai. Hi ko hannafu ma jiya wallahi talla baka gani a dandalin nan ba. Ido haka ya dinga ɓarin dira alƙur'an abin da na lissafa wajen mutala takwar ya ɓatar. Ƙwarai. Ƙwarai to baka sani ba a he. To hi ma iya jeri ƙur'ani don he karan jiya ma da izo baba na zaure na cin tuwo haka itila tan he da na fita. Da na fita ɗari biyu mi kwan ce in ɗau jaka ɗaya in ɗauki ɗari biyu ya iba.